wannan ibtila'i da ya fada wannan mutane muna fatan Allah tabaraka wa ta'ala waɗanda suka mutu Allah ka ji kansu da gafara, waɗanda kuma suke asibitittuka ba su samu ciwo suka samu ciwo ba su mutu ba muna fatan Allah ya tashi kafadunsu. Wannan abu kuma da ya faru muna kira zuwa ga dukkan wanda abun ya shafa da dukkan wanda zai iya magana a ji da hukuma da wannan abun ya shafe ta sun ce wai kuskure ne yasa akai, wanda mu a fahimtar mu da abubuwan da suka bayyana a gare mu tun a baya wannan ba kuskure bane ba. Lallai wannan abun ko dai ana sana aka yi shi saboda wata manufa, dan me za a ce kuskure ne yasa har bom ya fado ya zo ya kashe al'ummar musulmi, me yasa bai je ya kashe wasu mutanen wanda ba musulmi ba? Me yasa duk kuskuren da zai faru a ce a garuruwan musulmi yake faruwa kuma akan al'ummar musulmi? Wannan fa ba shine na ɗaya ba, wannan abun ya faru ba sau ɗaya ba ba sau biyu ba, to kuma duk a ce wannan kuskure ne? Lallai muna kira ga hukuma ta ɗauki matakin da ya dace akan wannan abun, alal aƙalla a nemo waɗanda suka yi wannan abun a hukunta su a idan duniya. Wannan zai kwantarwa da musulmi hankali, wannan zai sa mu daina tunanin cewa ba ana wata makarƙashiya bane don a cutar da mu don a rage yawan mu. Dan me za a ce duk abin da zai faru na halakar al'umma, na cutar da al'umma akan mu musulmi zai dinga faruwa? Duk waɗanda ake kashewa ɗin nan fa abubuwa suke faɗawa a kansu, musulmi ne fa yake faruwa a kansu. Wannan abun ya faru a jihohi da dama kafin ya faru a jihar Kaduna, kuma duka a jihohin musulmi yake faruwa. Lallai ba a sani al'ummar musulmi ba za ta zira ido ba fa, ba mu kai lalacewar da za mu zira ido a dinga cutar da mu muna ji muna gani ba za mu iya komai ba, ko ba mu ɗauki mataki ba za mu miƙa kukanmu ga Allah tabaraka wa ta'ala, kuma lallai Allah zai ɗaukan mana mataki. Waɗanda ake kashe wannan fa ƴan uwanmu ne, musulmi ne ƴan uwanmu, ko da bambancin aƙida da bambancin yare da bambancin gari ko ma wani bambanci dai musulmai ne, duk inda musulmi yake kuma ɗan uwan musulmi ne, kuma babu yadda za a yi wani ibtila'i ko musiba ta faɗa wani musulmi mu musulmai ba za mu ji zafi a ranmu ba. To dan me hukuma ta san wannan abun kuma ta san ana wannan abun ba sau ɗaya ba sau biyu kuma a ce akan mu zai dinga faruwa? Lallai a irin ƙasa irin wannan da ake zaman haɗaka, zaman musulmai da waɗanda ba musulmai ba, in ana so zaman lafiya da tsaro da adalci ya tabbata to a yi adalci. Mu ba mu ce sai an fifita mu al'umman musulmi ba ko an fifita yankinmu ba, amma a yi adalci. Kar a cutar da mu yadda mu ma ba ma cutar da kowa. A yi mana adalci, kuma wannan abun da ya faru, gwamnati ta fito ta bayyana wannan abun cewa da ya faru, wannan abun ta ɗauki alhakin abun a kanta, kuma sannan a biya diyyar rayukan da aka kashe. Duk da haka kuma gwamnati ta fito ta ba al'umman musulmi hakuri na wannan abu. Wannan shine zai kawo zaman lafiya, wannan shine zai kawo arziki da wadata a wannan ƙasar. Amma wallahi muddin aka ci gaba da tafiya a irin wannan zaluncin da ake, ana zaluntar al'umman musulmi, wallahi Allah al'ummar nan ba za ta zauna lafiya ba, duka Najeriya ma za ta iya tashi in dai za a kasance ana zaluntar bayan Allah. Don haka wajibi ne gwamnati ta zo ta biya diyar waɗanda suka mutu, sannan ta ɗauki nauyin marasa